a ci mana gona ba gaira ba sabai wallahi mutum ya yi kaɗan na sha ƙwandoguwa na sha kai bada'i da kan uba kai ni ba ma abin da ba sha ba game da a ce waga gona ta mu a kwace ta wallahi mutum ya yi kaɗan gona ma ba ta kwato kuma ga wurin ya daɗe bai kai ni duk inda ka kai ni bakala ya daɗe ga wurin ya daɗe ya yi kaɗan mutum ya yi kaɗan ga wurin to kaji barka da wuri na garaci barka yaro kana lahiya da Allah ba ku ga dan kiɗi nan gobba wani dan kiɗi yanzu dan kiɗi ya tashi daga lahiya buɗe shi niki saboda akwai wata magana da za ni ga a'a kai wanga yaro ba dan gidan birgiyayi ba ne ni dai ne kai ne ai kuke rikici da kai ni ne to kuma ka ce buɗe da kake mishi ta lahiya ce to dan dai an gaya mishi ne saboda ta haihawa zani ƙaran nan gidan sarki sai na kai ta gidan wa gidan sarki saboda na ga abin dai ba mai ƙariya ba ne da na ja shi na yi mai lalama na ba hanyar da ban a'a yaro dakata yanzu nan ya tashi na gama mai hudu ba ni ce mai diba dan kiɗi gonan nan mu muna da labarin komi kuma tsohon rabu ubai ma ƙarya tabbas mai gari kan shi ya sa abin da ake ciki amma dan kiɗi ya buga kai ga ƙasa ya ce cutar shi ta ake so ai to kaji dai da muke da shi ni dai yanzu na dai ga ai wanda duk shiga wuta shi ka ebo ta to tunda na gaya mai amma ya ki to ka wallahi ƙara ka kai ƙara shi wannan gona gadon ta ku kai ta ku ce halak malak aro ne daga aro kowa na shaida dattijawan garin ka duk mun sani to alhamdulillah ka je ka kai ƙara tunda dai Allah ya mushi taurin kai bai ji garin ga ba mai gaya mai da shi da mai gari kiyaya ta shiga daga wadin gaskiya ka je ka kai karan shi gidan sarki Allah shi ba da sa'a yaro Allah shi ba da sa'a Allah shi rika yaro zaburi yana nan yanzu ya gabacin nan ni bayan rumbunan nan in ka diba in ba shi nan wurin watakila wajen dandali bari in busan shi wajen dandali bari ta ya zani yanzu Assalamu alaikum. Baba, za ni tafiya gidan sarki. Za ni tafiya gidan sarki yaron nan ya yi karata. Na gaya muku tun da ni dai na yi niyya sai abin da Allah in Allah da gonan mu sai na amshe ta. In Allah da ku dai bar ni baba, ku dai bar ni. To dan Allah ku yi hankuri ni dai kam inna lillahi. Subhanallahi. Kowa Allah baba ku dai bar ni. Ku yi kallon mamaki, ku yi kallon tarauta Allah. Dan gida ni dai na hana miki da bala'i da jaza'i da mugun abu da mina na kai ni Allah da sai na amso wannan gona ta mu ku kyale kawai kyale kawai ni na da kawai ku bar ni dai kawai kulumun ku kawai ku sha kulumun ku
yado Allah shi sauki mata ba ku da aiki yanzu ka diba ka ga yado haka ki kama hanya ki ta daga ta yin dawo gida ya koma mini kamar gida wa alaikum salam na garace dan kidi sannan ku ka gane gaskiya muna lahiya a lahiya lau ba na garace wani kokari na naka son kai min to bisa kan waga haraka ta gona ta da Allah da annabi mutai dai ka mini shaida tawa dan kiɗi ta shaida in shaidi mi a bani shaida ƙarya dan kiɗi Allah ya sani har ga diba arzika ba yau muke tare da kai ba taron mu daban dan kiɗi tahiya gidan sarki daban yo dan kiɗi yanzu ba ka iya taya kamar shaida ba wani rihe wuta Allah da hannun dan kiɗi saboda Allah arzika wannan abu shi zai gama ni da kai kai diba ni dai yanzu dai na roƙe ka da Allah da Allah mu taika min shaida ka wa Allah ka ruwa min asiri ka bar ni ina neman abin da zan ci ka bar ni in iya da kaina in muka ta yi abin da za ka ci Allah ga da ce ne kake bada tai yanzu Allah yayi ka san abin da za ni yan ma ko cikin gonan ba ni iya bahili in ce man gana kana rika kai tsaya dan kiɗi sanadi mutum na alheri yake nema ba na sheri yau wanga sheri na yo sanadi in kai aka rubuto mu Qur'ani ni shi da shaidun ƙarya a ba ni ciki yau haka nan sai a rubuta Qur'ani ya ko hadisi ya rubuta mana balle Qur'ani kai ba ka lahiya wai kai baka san shari'a gidan sarki bane dan kiɗi baka san shari'a gidan sarki ba ni ba ni ciki wallahi ka bar ni da matsala ta mata iso amma in je in raka ba wani shaida ƙarya ɗan kiɗi to in dai wannan da wannan amma ba na je in yi shaida ba kaji wanga mugu abu ba ni iya ɗan kiɗi wallahi tallahi ɗan kiɗi ba ni ba su kashe ka amma dai in kana da gaskiya ka samu gaskiya ka in kuma babu gaskiya to dan makaɗi tunda kana da gaskiya ka ina kai ina jan wani dan kiɗi ina kai ina jan wani ka ce in je in maka shaida ina daga ina ya bako da kura kai kaji yaro yana nema ya ruwa mini mugun abu ina zama na garin nan kowa ya san ga yadda gona take mutane na gani na da kima yau a waye gari a ce ai ga tsoho na garati can na je na sa hannu ga ƙarya ta akwai aiki alƙur'an ba ni iya da aka yi mi ka je in sun baka su baka in sun gane makareci ne kai su rubuta ma ƙur'ani ka ƙari ke ƙaryanta kana zuwa gida ka ɓule da zawo da mun ga ka fara zawo to mun san daɗa sai dai abin da Allah ya yi. Yaro ku zamana daga nan wurin zamana shi ne wanga wanda ka kawo kare gashi nan shi ne to ina shuraren ku yaro sake bi ka abinda ka haɗi lokacin da ka kawo kara to magana gona ce saboda babana abokin baban shi ne kwarai to wata rana wajen biki wannan magana ko ina ne na je ina maimaita ta hakan gana wata rana wajen biki babanmu ya kira babansu suka dan samu wuri suka keɓe yake kwatanta mashi ga gona nan wurin ya ba shi aro ya noma kenan tunda aro ne wata rana ana yawa wet manan gaskiya to shine aka yi ta yi babanmu dai bai taɓa Allah dai ya amshi abin shi Allah sarki to yanzu magada duk mun taso wannan gaskiya ne muka ce to muna buƙatar gonan mu to shine su kuma suka tada
tashin hankali shi gonarsa ce saboda menene za a amshe musu gonarsu shi duk inda aka gonarsa ce mu kuma alhali mun san da magana kuma jama'a da dama na gari duk sun san da magana. Yaro ban gincilin hashinka ba, ina shaidunka suke? Shaiduna ga guda nan. Ga guda. To madalla. Malami guso daga nan. Malami kana shaida wanga gona ta wanga yaro ce babansa aro shi ba da aro ya bada ta. To ni gabana baban shi ya ba baban na kiɗi wato wanga gona aro kuma yau duk Allah masa wa'adi su duka. Allah sarki to babu lai ko ma tsoho ado kuma shi ma za a jira dai dan kiɗi Allah ya baka nasara. Ka ji abin da yaro ya haɗi da kuma shaidar yaro mi za ka cewa? A'a ba kuka na tambaye ka ba, ban tambaye ka kuka. Allah ya baka nasara. To. Ina yawa gona ta uban mutan sun da shekaru kalubanta. To. Ba kuka ba za kai, ka aje hankalinka nan wurin gaskiya ne, in kana da gaskiya ka za ka samu. Ka gaya ka tabbatar da gona ta ku ce. Allah ba ku nasara. Gona ka tabbata. Ta ku ce. To gona ka tabbata ba yana noman ta. To na ji baban ku yana. So ka gwada kana da mai gari. Kai dan kiɗi nan ba wurin kuka bane. Suka gama kai da mai gari. Ka ce gona ba ta dan kiɗi ina shaidunka? Dan kiɗi an sani Allah shi ne shaida kuma Allah shi ya san komi, shi ya san gaskiya. Duk wani abin da za mu yi mu yanzu nan kamantawa ne za mu yi. Shi yanzu ga shaidun shi ya kawo suna shaida da gonar su ce. To shi ne kai ma ka kawo naka shaida, shi ai yanzu ga mutum biyu ɗaya aka tambaya, kai ka kawo guda kai ma. Baba ta ba shaiduna ta. Baba shaiduna ta baba tana ya tana gina kuɗi. To waziri aka shi dan kiɗi ka san abin da zai warware wanga abin? Dan kiɗi ku je ku yi arwalla ku rance da ƙur'ani, kai ka rance da ƙur'ani gona ta ku ce, shi ya rance da ƙur'ani in gona ta su ce. To wanda duk yake da gona kenan shi zai iya rancewa da ƙur'ani da gona ta su ce. Kai in ka tabbata gona ku ce to ka tashi ku je ka yi arwalla ka rance da ƙur'ani. To babu laifi waziri sai a shiga a je a rance da ƙur'ani. A rance da wa? Ƙur'ani. Allah ya baka nasara. Ni yanzu ko aihuwa bai kai tsaya. Yowa ya kawo zancen aihuwa nan. Maganar rantsuwa aka yi ba magana baka aihu ba. Magana da kanisi sai karen ya kuma zace rantsi da Qur'ani. Yo ina gama rantsuwa da Qur'ani da armanka. Dan kiɗi ba gamun Qur'ani da armanka. Ba rantsuwa wajen ta daban. Magana armanka wajen shi daban. Ka je ka rantsi da Qur'ani. Ku je a rantsi da Qur'ani ne. Ni na yarda mai gari. Na yarda, na amince. Ba da ko eka ciki shi ke na ba bar zai ta Allah ya baka nasara ba da ko eka. Eka? Shi ba da ko eka ni da dai abar wanga zace to da dai abai ya zama to haka ne. Ba da ko eka ciki. Kenan dan kiɗi ka san gaskiya ne ka tsaya kake ta ba shari'a wahala. Tun farko na hito mai da lalama tun farko. Ai ba haka ake ba. Uwayenku amannan juna ne. Fara guda suke raba. Allah shi albarka. To me yasa ku
kai yanzu kake nema wa'in zumunci na tsohinku sai ka watsa su da shi duk waɗanga abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da suka taɓarɓara wato rayuwa ta duniya da kake gani da duniya ta shiga wani hali irin waɗanga ɗabi'un suna ɗaya daga cikin abin da duk ya watsa zumunci da zama lahiya cikin mutane ƙiyayya ta zo ta yi katutu ta shiga al'umma Allahu akbar Allah baka nasara Allahu akbar yanzu ɗan kiɗe abin ga da sai ku zamna da kai da shi tabbas ka san gona ga aranta kuka yi kuma ku ƙarhinku ya kawo tun da ba ku da wuri yadda uwayenku suka taho da kun tahi a haka nan kenan ko su suna bar maka wannan wuri ka ci gaba da noma tabbas haka na so tun harko rayuwa ba haka take ba ɗan kiɗi waɗannan abubuwa su suka sa zumuncinmu ya lalace zamanmu na tsakanin makwabci da makwabci a zamana lahiya ya lalace waɗanga abubuwa duk su ne suka ɓata su kuma ba komi ba ne rishin bin gaskiya ita kuma rayuwar duniya da kake gani dama 'yan magana kamar yadda kaji malam bahaushe ya haɗi daga ƙin gaskiya haɗa ma sai ɓata lokacin da duk ka ƙi gaskiya to ka rubuta duk wani alheri da wani wane ne da kake gani in ma ka sa wani abu na alheri gaba to na sheri zai koma maka dan me dan da za ka faɗa abin dama baka faɗe shi ta hanyar gaskiya ta hanyar yadda ya kamata ka faɗa abin ba gaskiya ne Allah baka nasara to a kiyaye nagode Allah an kaji daɗe yana da magana ina jin ka kenan yanzu shi kenan gona ya gona zaman ku take ta ku ce kenan shi ya san gaskiya amma ina neman wata abu guda da nake so yadda uwayenku suka taso kar ku yarda abin duniya ya saba ku yau in ka diba shin ina waɗanda suka bar wurin sun tafi sun bar maku kuma gobe ta ya za ku bari kenan abin da duk ka samu duniya ƙarare ne kenan don haka duk abin da za ka yi ka riƙe gaskiya gaskiya ita ke in abu ne in Allah ya baka Allah ya baka in kuma Allah ya hana ka to ba wani mai baka in kuma kana ganin kana da dubara ko wani kulli ko wani kulle wanda za ka kullawa don abin ya koma ga hannunka to rubuta ko ya koma ga hannunka ƙarshen ka kunya za ka yi kenan a kiyaye a kiyaye za mu ta yi gida to kenan sai a babu sanye da za a in to ma na gode amma ku je yawwa ku ina je iya ina iya in dan yanka mashi wani wuri, babu eh, matsala eh, babu matsala wannan amma ka ku yarda zumunci na uwayenku bayan uwayenku sun tayi ku zub da shi babu laifi, babu laifi. na gode ku tashi Allah ya muku albarka Allah ya muku gode. albarka amma Allah ya dan saka ki da a kiyaye. alheri. A kiyaye irin waɗanga ɗabi'u ba su da kyau babu wani abu babu wani abu. nagode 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 baba Na'am. baba abin nan dai ba a yi nasara ba gare Da matsayi da na ce miki. wallahi ba a yi nasara ba baba Dama na ce miki ai. wallahi ta an kai sai an rance Ɗayan To rantsuwa. kuma a'a ban yi ba To wallahi ka kiyaye duniya. Allah da baba Wallahi ka kiyaye duniya. a shi kenan baba shi To. kenan ya mace zai ba ni Abin da dan ba hili naka daga ba. ciki ya Ka ce buga zai kai ba ni da dan ƙasa hili ka daga ce. ciki in sa aya To shi kenan. ya ce zai ba ni dan hili To shi kenan. a ya Allah mun da da ya duk kiyaye wanga gaba. abu dai ne an kai shi dai Ba cikin dai komai. Salamu alaikum alaikum assalam na garaci dan kidi na garaci an dawo tsohuwa ina wunin ku Lahiya lau. lafiya lau an wani lafiya ku lau, kuna ya lafiya. kwana biyu Kwana biyu zai- ya jiki kwanaki dan kiɗin yake ce mani jiki kuke yi Allah ya koro Majinan na ahuwa yanzu, wallahi. Allah ya koro ahuwa har da girma ma har da girma a dan kiɗa an dawo na dawo na garaci ka an dace ko duka ina an ka dace fa
Allah ya abin sai kuma ni ju a'a dama ai sai da na gama ni na san tusa ba ta hura wuta ko kada kai ne sai da ni ce ma di ba abin nan ka rabu da shi tunda kowa garin ga ya san gaskiyar lamarin nan amma ka buga kai ga ƙasa ka ce ina yanzu da na kama ma da ni ma na jiyo kunya kenan to daɗa an shi ka san yan salon magana sun ce komai tsawon rawanin kare sai an raga baki wannan gaskiya ne nan gaskiya ne komai tsawon rawanin kare wannan gaskiya ne sai an raga baki babu wani abu shi ka san al'amari duk da kake gani na Allah ne haka ne kuma yan magana dama suna cewa wani hannun ga Allah baiwa ne shi dan adam gaje gari ya min kokari ma har yace zai bani dan hili kaɗan daga ciki to ka gani to wannan shi ke halaliyaka in ka rike wannan shi zai zame maka alheri shi a halaliya amma ga wannan lokaci ko da ka murda a ce ka ɗauki gonar da sunan noma ka hidda albarkar da ke cikin gonar sai dai kai ta wahala ba wata albarkar da za ka samu ba wata albarkar da za ka ba wata albarkar da za a samu to ni na koma Allah ya kiyaye gaba Allah shi kiyaye gaba kuma a kiyaye Allah ya tsare haka akwai abubakar yan banana ya haya faya arabe robo wanda ke fara a malamai mata akwai falmata abdu'a imamman kaza akwai